Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, abinda muke tunanin kamar ba zai yiwu ba, kun ga yana son ya yiwu ba. Bitcoin future gashi nan yana ƙarƙarin ya bada mamaki. Da in kai rajista za su baka miliyan 20 ne. Yanzu in kai rajista iya miliyan 4 kawai za su baka, kuma nan zuwa gaba za su mayar da shi miliyan 2. In aka dan ƙara ba gaba kaɗan kuma za su daina bayarwa gaba ɗaya, sai ku je ku yi rajista insha Allah. Yanzu zan gwada muku yadda za ku yi rajista da kuma yadda za ku yi withdraw. In wannan shine farkon zuwan ka wannan shafin nawa, sai ka danna min subscribe. Kar a manta a danna min subscribe. Yawwa, da farko ya kamata mu je mu fara shigo shi link din. Mu fara shigo link din. Yawwa. Ni ga link din nan ƙasa. Kun gan shiga shigo? Na shiga. Link din kenan. Na shiga. Yawwa, ya kawo ni inda zan register. Da farko suka ce in sa Gmail din na ko? In sa Gmail din na. Bari mu sa Gmail. Yawwa, ga Gmail din mu. Na biyu suka ce mu sa password. Password za mu yi amfani da nan ma confirming password irin wanda ka sa can sama shi za ka sa. In kai mistake ba zai wuce ba. Da ka ga bai wuce ba to ka gyara password ɗinka. Laifin password ɗin ba ka sa shi daidai ba. Nan suka ce mu zaɓi country ba, ka zaɓi ƙasar ka kenan. Sai mu je mu nemo Najeriya. Mu 'yan Najeriya ne. Sai mu je mu nemo Najeriya. Mu 'yan Najeriya. Yawwa, ga Najeriya. Kaga haka in kai haka kawai shikenan kai register fa. Da kai haka kai register. Kawai sai ka zo ka danna wannan sign off. Kashi sign up sai ka danna shi. Ka gani suka ce ka ƙara yin confirming. Komai lafiya kalau, komai daidai ne. Ka ƙara confirming. In ka yi shikenan, in kuma baka yi ba sai ka sake gyara wannan edit. In ka ga wata matsala, in kuma komai daidai kawai sai ka zo ka danna nan confirm. Ma'ana ka yi confirming din cewa komai lafiya kalau, sai ka danna confirm kawai. Yauwa, ka gani? Please check your email at wannan Gmail nawa for verification code. Ka gani ko? To sun tura min verification code kenan. To yanzu za mu je can cikin Gmail din nawa sai in dubo verification code din da suka turo min. Za mu je can yanzu. Ka gani? Nan gashi. Ka gani enter gashi nan. Enter your email ƙasa kuma enter password. To bari mu je mu ɗauko shi wancan abin da shi wancan da suka tura mana. Code da suka tura mana za mu je mu ɗauko shi. In bai fito ba sai ka ɗan yi scroll. Sai ka ɗan kun ga na ɗan yi scroll sannan ya fito ko? Sai da ne su gashi nan. Ka gani? Verify your Bitcoin F account. Ka gani click here to verify account. Sai ka danna shi. Kai click. Sai ka danna shi. Sai ka dan jira. To ka gani? Ka gani? Kaga sai suka ce na asa activation code. Ko? Suka ce asa activation code. Gashi nan. Kun gani shi? Your activation code is gashi nan. Kun gan shi? Tare suka turo shi da shi Gmail din. Bayan ka yi verify din Gmail ɗinka sai ka ɗauko activation code din. Sai ka zo nan inda aka rubuta activation code sai ka sa shi. Ka gani? Shi kenan kasa sai ka danna active. Sai ka dan jira. Ka danna active. Kun gani? Shi kenan. Ya riga ya yi. Sai suka ce please log in. Kun gani? Please log in to confirm your free Bitcoin reward. Sai mu danna sign in. Da ba kun san Gmail din mu wanda muka sa shine Aminu. Yawwa gashi nan. Sai kuma nan muka zo muka sa password ko? Muka sa password tutu. Sai mu yi login. Sai mu dan jira shi sai mu yawwa, gani? Gashi ya buɗe. Ka gani? Gashi suka ce an bani miliyan 4. Confirm 4 million.
Bitcoin future all free. Get now sai ka danna get now. Get now shi zaka danna. Get now zaka danna. Ka gani ga yana success contract. Congratulations. Ka gani gashi nan you are being rewarded 4 million. Ka gani sai ka danna nan. Gashi nan cancel. Kun gani shi wannan sai ka danna shi. Za ka iya yin scroll yadda balance ɗin naka zai fito na wannan suka baka, sai ka yi scroll shafin ya ɗan sai kun gani to gashi yanzu ga balance ɗin ya fito ko, to kun gani yanzu balance ya fito lafiya kalau. To yanzu abin da za ka yi shine yanzu sai ka koma can cikin wannan naka, cikin exchanger ɗinka, cikin ita wannan wallet, ita ma zan aje muku ita in baku da ita, in kuma za ka rubuta ta Play Store sai ka rubuta ga ta nan kun ganta, sai ka shiga ciki. Ita ma zan nuna muku yadda za ku sa address babu wani tashin hankali ko wata matsala, za ku sa address lafiya kalau. Za ku sa address, kar a manta in wannan shine farkon zuwan ka sai ka danna min subscribe insha Allah. Majira ta buɗe, yawwa kun ga ta buɗe ko, haka za ta kawo ka. To sai ka je ka ɗauko contract address, yana cikin wannan wurin. Na fi son ɗauko muku na cikin wannan wurin. Saboda za a ajiye muku shi ma in kuna bukata, amma dai na fi son ku gan shi cikin nan yadda za ku iya ɗauko abinku. In kuka duba ga inda aka rubuta about us, gashi wannan about us ko shi za ka danna about us sai ka danna shi. Yawwa in ka danna shi sai ka jira ya yi da complete yadda zai fito da komai. Sai ka yi ƙasa, ya scroll ka je ƙasa. Shafin bai koma normal ba. Yawwa to kaga yanzu ya koma normal. Za ka tafi ƙasa, sai ka tafi. Yawwa za ka dinga zuwa ƙasa, za ka je ƙasa can ƙasa. Yawwa to kaga ka inda za ka samu shi address ɗin gashi. Wannan za ka ɗauka na ƙasa, wannan na saman ba shi bane, na Binance ne. Wannan na ƙasa za ka ɗauka gashi nan, wanda yake da Bitgard ɗin nan, Bitgard chain with smart contract. Sai ka ɗauki wannan smart contract sai za ka danna copy zai fito. Yawwa ga copy nan sai ka danna copy. Ka gani ko? In ka danna copy sai ka zo nan cikin ita wannan wallet ɗin. Na gaya muku in baku da ita za ku iya zuwa ku ɗauko ta Play Store, in kuma zan ajiye muku link ɗinta. Kun gani? To sai ka zo nan inda aka rubuta search, ga inda aka yin search nan gashi nan. Kun gan shi? Inda aka rubuta search. Wannan aka rubuta search. Za ka iya danna nan, kuma za ka iya danna wannan na biyu gashi nan. Kun gan shi? Gashi nan inda aka yi wannan mai kama da X. To sai ka danna shi. Kai tsaye ma shi za ka danna kawai. Sai ka danna shi yadda address din ne za ka yi pass din shi. Kun gani? Sai ka yi pass din address din. To za ku ga Bitcoin future din shi zai fito. Bitcoin future din zai fito insha Allah. To kun ga gashi ya fito ko? Ga Bitcoin future nan ya fito. To sai ka zo nan, kun ga nan? Ga wuri nan. Kun gani? Ka tabbata ka danna nan, ka kunna shi kenan. Kun gani? Kai naka ba zai nuna haka ba saboda ni na riga na sa thumbprint ne, ina aiki da thumbprint. Kun gani? Shikenan ya riga ya yi add. Sai ka danna shi cikin shi, sai ka shiga cikin shi. Sorry. Sai ka dawo back. Ka gani? Gashi nan ya riga ya zauna yanzu. Yana nan yanzu ya riga ya zauna. Sai ka shiga cikin shi. Kun gani? Na shiga cikin shi. Network shi na da ɗan matsala ne. Dama ni na riga na yi transfer ɗin wani. To kun ga nan inda aka rubuta receive sai ka danna receive. Kun gani? Receive sai ka zo nan inda aka rubuta copy the address. Copy address gashi nan sai ka danna copy. Kaga sama gashi tan suka ce na riga na yi copy ko? Sai ka koma can cikin nan inda Bitcoin future ɗinka yake. Sai ka koma sama, can sama gaba ɗaya. Za ka koma can sama. Za ka koma can sama. Sai ka je can sama gaba ɗaya farko. Yau wato sai ka danna withdraw. Kaga wuri na farko suka ce ka sa wallet address ɗin da ka yi copy wadda ka ɗauko ta receive address ita za ka danna sai ka yi paste ɗin ta sama. Kun gani? Kasa kuma suka ce ka danna withdraw amount.
dama nawa ne, miliyan 4 ne, miliyan 4 sai ka kaga miliyan 4 1 2 3 4 5 6 7 gani miliyan 4 kenan gaba ɗaya za ka iya transfer ɗinsu ba sai ka tsaya wani wannan ba. Sai ka zo na inda aka rubuta save, sai ka danna save kun gani ba, save na danna kun gani gashi your withdrawal has been registered and will be processed within 48 hours. Kun gani ba, bayan awa 8 za a tura min kayana, ko awa wani lokacin ma iyaka awa 4 ma. Kawai shikenan sai ka danna close, shikenan fa, kawai shikenan ba, iyakar abin kenan fa. To kuma wanda yake son ya yi create din password din shi, referral code din shi, kun ga nan inda aka gashi nan, kun gani click here, gashi you don't have an affiliate code yet, kaga baka da code din, sai ka zo nan inda aka rubuta click here to create affiliate code, sai ka danna click here din suka ce sai ka danna. To in ka danna inda wannan zaka yi amfani, wannan ta nuno ma, to in kun bar shi zaka yi amfani ba zaka iya gogewa. Mu za mu yi amfani da wannan Aminu 1212 misali ko, kun gani sai ka goge ka sa wannan kake so, sai ka zo nan sai ka dan jawo sama kaɗan, sai ka danna save, kun gani suka ce update success. To kun gani yanzu gashi referral code din ya fito gashi nan, kun gani ko Aminu 1212 dama shi nasa, shikenan fa, kawai shikenan. Duk lokacin da ka je ka tura mu sai ka danna nan wurin da zaka danna nan link din zaka danna, kun gani ko sai ka copy, sai ka je ka tura mu wanda zaka tura ma. Duk wanda ya register kai ma za a baka miliyan 4, duk mutum guda in ya register za a baka 4 million. To kuma da an baka kuma nan wurin zaka ga inda wannan ja ya fito da na withdraw, kana danna withdraw kawai wallet address ɗinka zaka je ka ɗauko wanda zaka yi receiving, sai kawai ka zo ka danna, sai ka sashi, sai ka sa amount wanda amount wanda zaka sa, ko miliyan nawa ne kawai zaka iya tura su kai tsaye za su tafi kawai ba wani matsala. Mun gashi in ka danna nan zaka ga pending na shi wannan tura. To kun gani ma ina ganin ma an tura min shi, can, bari mu je mu dubo, ina ganin an tura shi ma, insha Allah ma kila ma sun tura. Na ga maka yanzu sharp suke tura shi, ba wai jira ake ba, saboda abin an yi kusan listing din shi. Bari mu ɗayan scroll down magani, ko kila an turo shi ba mu sani ba. Bari mu ɗayan scroll down magani, yanzu ai miliyan 1 ne muke da shi, miliyan 1 ne. Kun gani gashi ya shigo, kun gani ba, gashi har ya shigo, gashi miliyan 5, yanzu miliyan 4 ne yanzu, ko miliyan 5. Shi yasa ne ka gani, ku je ku yi register gaskiya, ku je ku yi insha Allah. Kun gani ga Bitcoin future din, gashi daga dai Bitcoin future din nan, bari mu danna ku gani gashi ga Bitcoin future, kawai price yake jira, a sami shi yanzu wallahi insha Allah. Kawai ga swap, kun ga sun dora swap ko, an dora wurin swap gashi. To bari dai kada in cika ku da yawa dai insha Allah. Kun gani to shikenan, nagode sosai.